karo na farko alamu sun nuna cewa za a yi bikin da ba a taɓa yi ba a masana'antar Kannywood. Mun samu kishin cewa Ahmad Nuhu ɗan gidan jarumi Nuhu sun yi wata haɗuwa ta musamman tsakaninsa da 'yar gidan jaruma Hafsat Idris, wanda aka yi wannan haɗuwa aka tsince su a can gefe sun keɓe su kaɗai suna ta tattauna batutuwa wanda da zarar an kalla za a san cewa magana ake ba ta wasa ba. A cewa majiyanmu wannan abu da ya faru ya faranta wa iyayen waɗannan yara rai, ma'ana jarumi Nuhu da kuma jaruma Hafsat Idris, wanda kuma a cewa sun yi farin ciki kuma sun so a ce Allah Ubangiji ya haɗa kansu, wanda kuma idan hakan ta faru daga nan kuma sai kuma a sha bikin da ba taɓa sha ba a wannan masana'anta ta Kannywood. Kamar da yadda muka samu labari cewa jarumi Nuhu ya yi tattaki ya yi zuwan bazata, ya je ya gana da jaruma Hafsat Idris, wanda ganawa ta kasance ganawa ce ta sirri. Kuma an samu tabbacin cewa dalilin zuwan nasa ya je ne domin a san ina aka tsaya game da 'ya'yansu biyu, da shi ɗan gidan Nuhu da kuma 'yar gidan jaruma Hafsat Idris. Jama'a dai da dama suna ta tofa albarkacin bakin su game da wannan labarin da ya fita, wanda wasu suna cewa wannan abu zai kasance shine abu na farko a Kannywood tun lokacin da aka bude ta har zuwa yanzu, wanda ta kai da jarumai biyu 'yan masana'anta ɗaya suna da 'ya'ya mace da namiji kuma an haɗa su aure a wannan tafiya. Wasu kuma suka ci gaba da cewa ai dama hakan ake yi, mai kuɗi ya hango 'yar mai kuɗi sai a haɗa su aure, domin me? Domin 'yan mai kuɗi da ɗan mai kuɗi komai nasu zai kasance cikin bajinta da kuma son kuɗi, da kuma gudanar da komai na bajinta da nuna kuɗi a tsakani. Wasu kuma suke cewa hakan ya kamata, kamar yadda ake ta musu cece-kuce ake ta kyamata su, so ya kamata su fara gudanar da cikakken zumunci a tsakaninsu, kamar yadda ake tunanin wannan abu zai faru, za a haɗa aure tsakanin ɗan Nuhu da kuma 'yar jaruma Hafsat Idris. Hakan ya yi. Wasu kuma cewa suka yi to sai me, inna ta gaida Aisha. Wasu kuma suka ce ai dama ai sai su, tunda tafiyarsa ɗaya kuma harkarsa ɗaya. Wasu kuma suka ce kash, gaskiya na taya ɗan gidan Nuhu murna saboda ya samu fitacciyar yarinya kyakkyawa santaleliya fara tas, son kowa ƙin wanda ya rasa, kuma da an ganta an san ta taso cikin jin daɗi da walwala. Wasu macewa suka yi wannan abu haɗin yayi, dukansu sun dace, shi baƙi ita kuma fara, sannan kuma dukansu suna da kyau daidai misali. Haka dai jama'a dai suka ta tofa albarkacin bakin su game da wannan fitar wannan labari, wanda kuma wannan abu ya daɗaɗa waɗansu rai, wasu kuma ya ɓata musu, wasu kuma suka yi dariya kawai, wasu kuma suka ɗauki abin ma zancen banza kuma shirme. To muna fata muna fata Allah ya Ubangiji ya tabbatar da wannan haɗi, kuma Allah ya sanya albarka a wannan abu idan hakan ta tabbata. Shi dai aure dai abu ne mai kyau, kuma abu ne wanda ake da buƙatarsa an gudanar da shi tsakanin mace da namiji. To masu kallon mu kada ku manta kuna kallon wannan bidiyo ne a Magana Ɗaya TV, wanda suke nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma kuma faɗakarwa, sannan ma kuma wasu lokutan ma har da wa'azantarwa, sannan kuma suke zaƙulo labarai da ɗumi su, tun daga labaran duniya gabaki ɗaya, na ƙasa da kuma na sauran ƙasashe gabaki ɗaya, sannan kuma suke zaƙulo labarai da ɗumi su na Kannywood da kuma celebrities ma na duniya gabaki ɗaya, sannan kuma suke kawo labarai na ban al'ajabi, ban takaici, ban haushi, har da ma ban dariya.
Da wannan nake cewa sai mun sake haɗuwa a wani sabon shirin. A karo na farko, alamu sun nuna cewa